Sallamar girma nake miki yar gidan girma, Fadima Zara'u ta Allah mai cikar girma. Hasken ku ne ke haskaka zuciya har take girma, ya wacce ke wanke kayan Annabi tun tana karrama. Ya sirrin idaniyar mamu da sallamar girma, ya mai isa daga Allah Fadima sanni yar girma. Ya wacce san ta zama na tilas mai cikar girma, ya wacce wanda ya ta yana wuta can kasan ma. Ya wacce dole so ta bi ta babu wai tema, ya wacce ke zuwa abdi ya tashi ya bata gun zama. Ya sha kira mashakura Fadima ke muke ta kauna ma, damuna ta sauka muna shuka muna ta yin noma. Ya Fadima Zara'u ki shaida ni ina ta yin noma, zuciyata da sanki take kwana ina ta yin fama. Ragadi nake ta jiya masu ma sanki ne silar fama. Ki taimaka ki kira ni Madina na ganki ya uwa mama, taimaka ki kira ni Madina na ganki ya uwa mama. Zancen wanin ki bana so Fadima sai in ka san zuwa ma, in zan yabo dole sai da ke yakin biya ta azima. Ya Fadima tsoka ta Rasulallahi baitukan girma, ya mai farin ido shalilan Aliyu baitukan girma. Ya mai bakar gida mai hanci girman ki ya kai azima, ya mai farar fuska da kuma tuke muke ta yin nema. Ya Fadima ina tuba kyanki ya wuce kwatance ma, kauna ta sani na ruɗe na rasa yancin ya mama. Yabanki na ga yana sa yaya ta farin ciki mama, Bintu Mustapha yayata wacce take rike da nima. Allah ka ba mu kujerar jirgi dan zuwa gurin mama, hayata cikin sirrin bismillah Fadima ki ban dama. Ya mama ko yanzu ki gira ni ko ba shiri ina shirye, girman ki Fadima wa ya sani ita tambayar ta ce oho. Sanki mu gashi mun kama yaro da babba har tsoho, Fadima kina nan kina can kin wuce kina toho. Ya mama in kin kira ni Madina zana so yanka rago, ni ban da buri kamar nan je ni Madina ko da tsoho. Domin sanki ya zaga ya bi jiki yana ta yin naso, Fadima mata da maza kowa da kowa yake so. Banda gangancin magi mene ya kai ta kan tsoro, banda wautar jaki ya ɗauko alewa sai soso. Ko zuciyar mutanar ke kan batun batulu ta sasa, taka lafiya gimbiya basarakiya uwar kowa. Ke ce silar murmushin mamu da Fadima umman kowa, Fadima ke ba ke ce ba kin wuce sanin kowa. Taka Muhammada mardiya arzikin uban kowa, Rabbu ya baki girma mata gun Aliyu ya baiwa. Taka dagwas kyau mai samuni ya zama kyakkyawa, ya nai zara ki duba na ɗanki ne na annabin kowa. Sadiq na Annabi ke yabo ya zama na girma kowa, salati ka kure lissafi ga shugaba manzan kowa. Muhammadun Rasulallahi biya shi karyar uban kowa, wasu ma'arafa ha manzan ilahi ba gai sani ba. Kulman baki na daman Allah mai shiga cikin fadarsa, shi ya taka fadar Allah da kansa har da takalmansa. Zuciya soyuwa take idan ana faɗar girmansa, na gane sun wuce kowa takalmansa dole sai mun amsa. Manzo Rasulu manzo ɗaha takalman ka sun wuce wasa, sun manta jirgi yana a sama mota tana ta fama a ƙasa. Kowa ya ja da zancen takalmi ya shige cikin matsiyata, in ban da hau kan banza ga jirgi suna tafin mai mota. Da ina da iko a ƙasar nan za na karkashe matsiyata, gurgudan kurar takalmi ta uban suna ɗan takaita. Baitukan kaji sun maka zafi dakata ce mai fata, kowa ya kishi takalmi ya ci gidansu ɗan gidan yara ne. Za na gaida an gobin fada ma'alinin shugaban kowa, ba faɗa ta ba manzan kowa, shi aka baiwa amanar kowa. Kauni duba a ware kowa.
dali zan ta addini na, dali ne nake sallah na, dali ne nake azumi na, dali ne nake sadaka na, dali ne nake kyauta na, dali za na je hajji na, dali za na je umara na, dali ne nake bacci na, dali ne nake tashi na, dali ne nake tafiya na, dali ne nake tsayuwa na, dali ne nake nema na, dali zan kashe nema na, dali ne nake samu na, in ba aliyu ba sallah na, in ba aliyu ba azumi na, in ba aliyu ba kyauta na, in ba aliyu ba sarka na, in ba aliyu ba hajji na, in ba aliyu ba umara na, in ba aliyu ba umara na, ba umara na. Allah ka amsa wannan baiti domin aminu nurin zati, sutura su dinga yin mamaki, shadda gizina karnai wanki, mota da talakar si burki, kar si burki domin Muhammad Rasulallah.